ce kowa sama da damar yi dariya da nishaɗi kun san me ya mafifa duk wanda ka gani yana tsaye a nan dole ya dole ya kusa kan kare ne amma ana kowa sannan bangaren abin da mai yi ba wani Mansur mai gida da kansa zai fara aiki wanda maka fatan alheri musulmi ba aiki zan fara bane zan shiga sharubar da shanu ne jama'a kan kuma manta fa ba a Kano muke ba mai dubu da ba wani abu nake nufi ba Kano sai ka yi yawo da karfe 2 da karfe 3 ba mai ce ba cikin ba a Borno muke ko sai halin da rage da wani ke ciki kar mai tuya mu manta da albasa doka wannan kana wuyan kowa ne ba wanda ya fi doka ko ba gidan gwamnati da ke ba dan Allah na annabi masu bikin nan su yi kokari a yi abin da za a yi a tattara kowa Allah ke shi masaukin shi lafiya na san yawancin mu nan baki ne ba a ba Allah nufin ba ba ne da wani masa banta ne a da ya yi sai da suna amana da su da yi ana rasta a wurin su za ku ji wannan hadisi ga mace ta fito da sahil din nan shi ba maka ba shi ta fito da sahil kullum a creator take dama hawo na kafa daga nan ba daurin ta ma kullum daurin hawo da kazin a ta samira ne balagulai Allah da auren hadiza gaban furnitures duk a gidan ki za mu saya
Sadiya da lakon Allah cewa yana wannan wurin tare da jama'arsa ba a gida ni ba bikin nan gaskiya kuma na je bikin Inusa Ma'azu da kai muka hidima muka yi komai muka shirya komai to Allah kai mu alfarma annabi ina da gode koga dakta dan mun daina cewa bai kwashi nan dakta alfarma annabi sai mun daina kai dai kwashewa alheri ce kada ka kala sunanka annabi